أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين. الله يستر ولا تحزن. ربنا احمل الشياطين وبهذه استعاذك في الإبراهيم بهذه المسيس غاية الحسن يسر لنا الأمور في كل الزمان وهدف لنا الرجاء في كل مكان. نعم. قال رب اجعلني آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاثة أيام إلا رجبا واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار. وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك ألا نساء العالمين. يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. ذلك من الداء الغيب نوهيه اليك وما كنت لديهم اذ يلقون اقلامهم حيث كنتم وما كنت لديهم اذ يختصمون. إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشر بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم. اسمه المسيح عيسى ابن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين. ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين. قالت رب أنى يكون لي ولم يمسسني بشر. قال كذلك الله يخلق ما يشاء إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. ويؤلفه الكتاب والحكمة والتوراة إسرائيل أني نجيتكم بآية من ربكم أني أخلق لكم من الطير كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله ما تأكلون وما تدخلون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأهل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون. إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. صدق الله العظيم لسفيه. نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين. اللهم يسر ولا تحزن. قال رب اجعلني آية. نعم. ولما تامت نفسه إلى مرات المبشر ألا أرجع لي آيته. أرجو نجيا بايا ماذا يا مدى عدد ذلك أي خيط تيكي ركوه يكي
yake cewa Ubangiji ga ni shekaru ya soke na kasar da shekara 120 mata na kuma makararra ce yaya sai ba ce na haihu shi ne Ubangiji ya ce masa ya yadda da yadda ka zale ka haka za za a samu ɗa tsakanin kai da wannan iyalin ka ta da ya ji daɗin maka zance shi ne da mata ta aishka ta nasu yayin da zuciyarsu ta yi bege ke zuwa ga gaugawan abin da aka ba shi bishara da shi na bigi da shi sai ya ce rabi a yi harfi ya wani jina ta ya ji an ka sanya ayatar kai alama wajen alama ni a gare ni a kan ɗaukar cikin nan na matana ka sanya alama don ciki in ya shiga ba ka iya ka gane ciki ya shiga ba to Allah ka nuna min alama yana koyarwa da san lalle matar da ta ɗau cikin nan da aka yi wa'adi ta da to ƙara ƙara sai Ubangiji ya ce ayatuka alaihi alamanka alaihi akan ɗaukar cikin matar nan naka an la tukalliman nasa la tukalliman nasa shine an ya ci kamanin minan lahi wani mai hannu ya zo maka minan lahi daga Allah yamnaka ya hadeka minan kalami a tsoron yin zance ila bizikrillahi ta'ala aiwa ya hadeka yin magana ko kana bukatar yin magana baka iya kaita sabanin zikirin Allah haka zai hujuro maka salamata ayyami har kima kwanuka uku ai ai bila ya rai ha da rasu hikima ke nan da sufaye suka zaki in kana bukatar shiga halwa ko riyada ya zama kwana uku a nan suka rubo wannan hikima ya zama ka samu dare kwana uku da dare uku kana neman riyada mai zama ka marasa ka ibada ne ta wannan abu da kake yi a ciki inda suka rubo ke na illa rabbal illa rabbal shi ne rabbal an sha rabbal istisnai na ka kuma munkatibi ne ala tahqiq me yasa wani annar ranza la yuqalu lahu kala istila wa ran basu istila ba su ce marran su kalam ko da yake min nahiya kuma da babuwa suna ce marran su kalam eh ta ma ba mu zo shi da haka ma maluma fa suka ce ma ishara kalam amma ba kan mutum mai magana kamar yadda halin shi ya faru ga ya zama daidai ya magana shi da ishara ya ce wa akamu wa ahrasu ishara to za ta ran da suke ma ibara gaba mutum ne shi be iya yayi bayani a bukatun da yashi inda yana sanda za ka tambaye shi ina ka ajiye bayin nan zai nuna ba fuka hawa sun ce in dai ba mai magana ba in ya nuna sandar shi ya tashi ya sa magana ne a wurinsu amma bi filaki maluma na kwasar duka so sun tabbatar da shi'ar Allah wa wazkur rabbaka kaseeran ka ambaci rabbaka sunan ubangijin ka ambato kaseeran mai yawa وسبح بالعشي والإبكار كسلك كيسونا على أيسني كيسنا بالعشي والإبكار أي أوائل النهار كرشرنا وأوائله يكما مرفرنا واذكر كتنا إذ قالت الملائكة إذ أوفشنا الملائكة كيف تشاهدش الملائكة وما تابعها fattahu ta da ke cikin mala'ika ta da shi guda ya tsaye kasancewar mala'iku ma ta yi kai da ma ka ce mala'ika ba su ce maluma tauhidi sun ce ta kafin kai da ka ce kuma mala'ika kai ka sami
ta'ala. Si Islam Kristus sukuran oleh sekolah Islam. Semalai kubah, berlapan ibar akan. Kena asyik ada al-Malaik al-Quay Jibril. Malaik al-Quay Jibril. Si Allah. Ya Maryam. Ya Maryam. Ya Ibn Malaik al-Quay Jibril. Ya Maryam. Ya Maryam. Inna Allah istafaiki. Inna Allah istafaiki. Allah Allah istafaiki. Kan ikhtarik. Ya Maryam. Wa nahharaki bil Wasjudi
sabanin fa da sunna inda zan ce maka jaa muhammad sunna ibrahim ya haje ko da yana hukunta tartib ko ce maka jaa muhammad fa ahmad wallahi yana hukunta tartib amma bi hidayat al-wal na ce jaa muhammad wa ibrahim yana yi wa ibrahim ya fara zuwa masa yasa wawar hukunta tartib din haka ne yana faruwa kamar a ce hukum ne farko sa'ilin sujud to zalika al-mazkur min amal zakariya wa ma'iwa wajjalaka al-mazkur Allah ban abato na lamarin zakariya wa maryam ya rasulullah wa inna suna cikin annabi al-ghaib ai akhbar da labarai ya ma'ara ba ma abwanan da gara ya fuku ga buran nuhi ilayka ya rusu wa nuhi nuhi kuke zuwa da wahayinsa ilayka zuwa da reka ya muhammad wa ma kunta ladayhi idhi yulquna aqlabahum sani da kai fa kazabu tare da su ba a zamanin da za su aje fa alqalban nan nasu filmani a cikin ruwan nan ba ya kasari una suna yin kuri'a bi zahira lahu dama bayyanan lahu gore su ayyuhum yaqtulu waye a cikin su zai rabi maryama aga ya kama rasulun to ayyuhum yasu san ba matan shi ba wa ma kunta ladayhim iz yahtasimuna kai ma ba ka kasance tare da su ba ai ma kunta hadiran ba ka zama kana nan wato tare da su ba a zamanin da suke tankiyar fi kafaratiha a cikin neman wanda zai ci gaba da rainarta fa ta'rifa zalika yadda ka san wannan abin fa tuqira bihi ba da labari wa inna ma aradahu min jihati al-wahyi inna ma le ma sanan da kai shine ta hanyar nan na wahyi la min jihati dali ba ta wani hanya dan garin da yake leset ba da ilimi ba gari ne na ilimi ba kuma bai zauna gaban wani malami ya koya ba kuma bai karanta wani littafi mu ne musu Allah suka yi aikin haka zuwa gare shi ya rasulullah uzur na katura in qalat al malaikatu wa ta hoka shi da al malaikatu ay jibril qala ya qala ta ya fada ya maryam yace ya ke maryam inna allaha yubashshiruki bi kalimatin sami hakika alla yubashshiruki yana ba shi bishara bi kalimatin da wata kalma minhu daga gare shi ai waladi ai waladi ai mawlud yana ba shi bishara da samu abar haihuwa da ki samu da ismuhu al-masihu isa ibn maryam sunan wannan dan nan masihu isa ibn maryam hadaraha bi nisbatihi ilayha hadaraha ubayni yace da ita bi nisbatihi da nasabta dan nan ilayha zuwa gare ta ala annaha taliduhu bila abi eh akan cewa akan ce za ta haife shi bila abi ba da baba in alatu rijali eh sai da alala na mazaje ka ce wannan sa da mata ta kika nisbatuhum ila aba nisbata su zuwa ga iyayen su eh haka ake fara yana cikin hikima da yasa kiyama ba za a tuni kowa da sunan uban shi za a kire mu da sunan iyayen wai wannan dastura ne Allah ya yi mana akwai kuma da yawa zakar shi dan nan dan shi alhaqiqa dan shi Allah ku ce su to na asiri hikima ke nan da kiyama ya kai ku sai ka ma da sunan iyaye mu ba sai ke iyaye mu ba ta saka Allah ne wajihan fi dunya shi nabiyullah Isa wajiha mai zajahi na'am ma'abuci kuwa ya kai wa isa wasu dalil da shugabanci fi dunya a rijiyar duniya dinnuhu wa tubashi mutida ko bashi rubuwa ko bashi mutida ko bashi hikima da banda kamar yadda za mu cewa ban da yake faru a kansa wal akhirati bi shafa'a haka nan kuma a gidan lahira
shi za jahil ma wuce waya ne bi shafa'a da samun ceto wadara ja fil ula kuma daraja wadda take madaukaki da don iya ta shi cikin gurin asali annabawa wanda suka fitowa wa min al muqarrabin inda Allah kuma yana cikin al muqarrabin ko kusanta inda Allah gurin Allah wanda ke kusa kusa da Allah indiya makana ne makanati ne da makana makana ai ko na kusanci indiya ne na ko kama cewa ai da wannan aqrab ila kun hablil warid na wa yukallimu an-nasa fil mahalli ai ma yukallimu an-nasa sai rinka zance ga an-nasa mutane fil mahalli a lokacin da yake kwance akan shimfiɗa na yarinta yana sabi rashin sabi shi yake ce da mahalli a lokacin tufula an samu ruwaya an da ruwa da takardar gidan gidanci yadda aka yi da shi na da yayi da shi amma kasar da ba ta kada Allah ya kusa ta mana a cikin surat Maryam qabla waqti al-kalami da ba da lokacin yin magana kai kai wannan magana kuma wanda ka ashe magana ne yake har da zuwa lokacin da ka al'ada da ka samu amma asmalu ma na cewa yana cikin koshi ma yana cikin ta suna zuwa da shirya kuwa tana bukani ta ba ta bari haka suke yi yayi da ta samu ba ta shiga da su kuma sai shi ma ya shiga da ainihin suke da kan yana ci wa kana wa min as-salihin wa kana haka kuma shi Isa sai ya ce kana a zamanin da ya tasa kana wannan daga shekara 30 zuwa shekaru 40 amma muradi ne ana ba ta bishara sai rayu sai yi wace rai a duniya wa min as-salihin wa yana cikin as-salihin al-kamili da fisara wa hum as-sadat wa rusul sun ne shugabannin annabawa yana cikin su qalat sai ta faɗa ta ce rabbi rabbi ya ubangiji na Allah anna yakunu li waladun ay kaifa kana waladun da yakunu li sai kasance a gare ni karani lam yamsasni basharu basharu wani mutum bai taba ni ba da tazawa kuji da ainihin aure wala bai wala wani aure da mansa ni ba ni ba masana ci ya ba kuma ni wani bai aure ni ya ya sai ni kuma ala ala sai ubangiji ya ce al'amru kadhalika idan marin kaza ya haka aka hada shi bin haki walani dinki bila hani na halarci da a gare shi ila hali idan nan ya zo ba da ruwa ba kama hawa yadda ta zo ba da ruwa ba Allah ya halu ma ya sha Allah Allah sarki ne wanda ke halitta ma ya sha abin da ya so idza qada amran idza mara amran a idza arada halqau halqau sai ya dace halitta mara shikenan shi ne bi shi ya ta arziki ga wannan halin ka inda ma ya kula da koyo a yayin isa da ya riga da rabin Allah ya race ga halin shike ne sha abin da suka koyo eh fa wai ko sha abin da suka wa na alimul kitaba mu kuma sallan ba ma sanar da shi alkitaba ai al hatta rubutu wal hikma ta isa ce gwalo rubutu ne yana da nasab da yake nuna wa yara rubutu ya iya rubutu sosai haka kuma wani mata za mu ba shi hikima ana nufin da hikima a nan a nuna wata shi ne an da ci wata wata da attaura wani injili attaura wani injili da injila ai za mu sanya da rinka amfani da attaura amma shi ai ba da tafi shi ba da ce eh ya hafaza kuma yana ibada da shi ونجعله رسولا الى بني اسرائيل ما لا يرفع قرنقوم وسنع شي منظوري عزلني مرسلي الى بني اسرائيل زوا دا بنو اسرائيل بالسبا بالسبا ان كان شكرا لا مولودا بشي ادني او بعد البلوغ شنا بعد البلوغ باين يا بلدني هكا باش نقول وين مثلا تكون كيف تصنع كراوني موتمان انشي Annabi Isa an bashi annabci bayan ya samu shekaru 40
وكان من امرها ما ذكر في سوره مريم. كان يحسن شيئا من امرها كما رجع الذي اخذ باب العباده ان اسمت عمل شيئا سوره مريم. فلما بعثه الله الى بني اسرائيل. يا ابن بني اسرائيل. قال لهم. سيبنا لهم بريش. رسول الله إليكم. إني رسول الله إليكم. هذا الذي قلت له ما دام أصلا اختلافات ولم وتنم. يلا وتأجر تدور كمان يلا ما تتكلم وتدور تكي. أصلا تي وتأجر. ما دام أصلا تي لا. أرسل كما أروى. أصلا أصلا تي لا. أروى تيجي تيجي شهيد ولا لا تيجي. والله. أني قد جئتكم بآية. يا رجل رسول ني ما زمان لي ألا يكون إليه. ثم ني جئتكم نازلكم بآية. قال ربنا شم النبي كيلن دا ولي. شيء النبي كاتشي بعد سبيا من سجى تجربني. إن هذا موجود. ولي يقشي بيخدمه. ما زمان ناشن كاي مسلم. شيء ما كانوا شيء تبع. لأنه ما داعي إياه سمد ويبشر مطر
ciwo ne wanda ke gani yadda ainihin doctors wanda yana kacciyar da doctor kuma shi ya zo a zamanin da ilimin doctor ke tashi a duniya shi yasa aka bar ya zo da wanga fani amma annabi Musa shi ma ya zo zamanin da sikini ke tashi shi yasa aka bar ya zo da sanda da hannu wanda ya gajiyar da shi annabi kuma ya zo a zamanin da larabawa suna balaga fasaha wurin magana da sada shi ya zo su da qur'ani ya gajiyar da shi na kana fa'aduhu fi zamanin tibbi wani aikwatu da haka yi wa annabi Isa an aiko shi ne a zamanin gargaɗe fa'abra fi yawmin 50 alf sai ya warkar da mutum 50,000 a rana ɗaya bin du'a da addu'a bi shartin imani amma sharadin ke nan sharadin ke nan kai imani a baki a zuci da ka riga ka sharadi shekawar wa uhiyya al-mauta bi idhnillah kuma ina rayar da mauta matattu duk wanda ya mutu in an kawo min shi shekta da shi a majalisin Allah da izinin Allah karrahu li nafi tawhid ya kallama wa fakkarna ne wa sabin da ya kore sato ruhiya fihi a cikin shi kara tashi hada ke sa ya karrama a izinin Allah fa ya azara she aya ya rayar da abokin shi azara sadiqan da abokin shi ne shi azara yayi ciwo ne sai ya tura ɗan uwashi ta je wurin annabi Isa a sanar da shi tsakanin garin ko da garin annabi Isa ta fiye kwana uku kamar annabi Isa ya kai a an tuwon mai yanka hannun Isa shi ya je kan kamarin ya kire shi ya tada shi shi da fiska dawo gida wanda da ajuzi haka nan kuma inda da ajuzi wani dare da tsofa dan kenan daya ba ta da wanda shi ne ke hidima cikin harkarta cin ta shan ta shi ke kai kawo kosan shi yaro ne da ba ya mutu ya mutu har da kaza a bisa tana kuka tana da ce lafiya ta da yaro ne tashi ya sa shi dan shi ke kuma shi tsoma haka ya faru kuma ya je ya aure ya hayya ya mutu wa badal ashir da kuma ɗan da ashir mai cin kushiri eh akwai wata mara mace ita ba ka matar an ce mai son kushiri ne tana karɓar kushiri wurin mutane to ɗan nan nata shi ma da ya mutu annabi Isa ya yi addu'a ya sa shi fa ashir ha fa ashir eh suka rayu wa wulida lahum ne aka haifu musu sun yi rayu sun haifu aka musu haifu ta wasaabun nuhi haka sa dan no ya mutu sakalin sunin kiman shekaru 4000 ya roki Allah shi ma ya tashi wa ma ta yi hayyan ya tashi gamin kanshi duk ya mutura sai da yace ya mutu ko ma ce sharadin ba zan tafi abin da nan ba da farko sai ce an maka wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna wa unabbi'ukum nabi ba ku labari da abin da ta'kuluna kuke ci abin da ka ci yana cikin ka na tsaya gaban kasance yau gida ko kai ko a shinkafa ne da miya gashi da gudana cikin hanje an samu ruwa ya cewa yaran da yake kana kake gwada musu rubutu a ainihin wato zauren makaranta in sun zo shirya ta gaya musu kai ka koma gida kuma ka ta aje ma kaza kai kuma ka ta aje ma kaza in sun je kuma na kaza ne kika aje ne wai ne ya mace na da ke gaya shi su ka tsare yaran da kuma zuwa makaranta bayan sun tsare su ci rayu da lokaci ya kai ba su zo ba ya biyo su ce ina na jirai ya ce ai ba sa ce me ke bayan kowa ne ya ce a halittu ne Kusurwa, ke da suka zama a yanzu, da nijin ke da a kan jawaye a gari, a tasirin mai kuma shi ta doke shi a kan jaka su kan ce masa, ba za mu haɗu. Ba, su ne alaƙunmu ne na zuwa kuma. A, an ma alaƙunmu da ne.
من الوظيفة من الوظيفة يكفيك يا شيخ على رأيك
sayyidar birda ta kawata wurin jihadin ta ta kun kasar sharifa madaba imma laylan aw naharan ayi lokaci imma kai wasifar dan dare ko kai shi da rana wa kaunu halayyan ahsan kasancewar ta dare ita tafi wa afdal tsakkata sadara wa kayfiyatuha kayfiyata wa hiya anniyatu yadda ake yi ita ce farko za ta yi niyya wa ta'awuzu kai a'udhu billahi minash shaitanir rajim wal basmala bismillahir rahmanir rahim wal fatiha ta'awu karatu fatiha wa ta'awu qasama kuma yadda ya gabata wa taqulu astaghfirullah al azim ayya kayfa ta'asaka shi astaghfirullah al azim allazi la ilaha illa huwa al hayy al qayyum fa haka 30 maratan shajalatin thumma salatu al fatiha ayya shaykh zo da salatu al fatiha fardu hatta shi 50 maratan so 50 wa fi akhir 50 ashar 50 ne taqulu ka ta fada ka ce subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin wal hamdu lillahi rabbil alamin maratan wahida ka fada ce maratan wahida sunaya thumma la ilaha illa allah ka la ilaha illa allah la ilaha illa allah mi'atan sunnari wa fi jama'iha taqulu ya yanci kaddarin taqulu sai ka fada ka ce sayyiduna muhammadur rasulullahi alayhi salatu tamuddu biha sawtaka laka jaa sawtaka muryaka bihadika thumma takrahu jawharatal kamal takrahu jawharatal kamal isnatay 'ashrata maratan quma shadi in ahsastaha shirin ka kyautata wazifan ganaka mutatahhiran bil ma'i bil ma'i da ruwa fatima Allah ya sassaka shi wa illa idan ko wani haka ne ke baba ne kai wa salatu al fatihi 20 maraja ko ko wazifa ka kai wani jawhara shi kai salatu al fatihi so 20 maraja ne zace aw arba'ata aw arba'ata maraja ne marra ko wa ta arba'ata 20 20 da kudu marra amma Allah ya sai shi ne da hadaya ka yana cewa جوهر تلك مال إثنى عشرة لكنها خرست في أمر سيرى فهارت الثورة بلا يمطيها لابد للماء لقارئها لأنها ما قرئت في عشرة إلا نبي الله في فقد عذاب ناب من نابا akeke mara terminal mamati sasasaka jawharatul kamal 12 jawharatul kamal akhrata 12 kuma shar akwai masu yin goma sha daya akwai kuma goma sha daya wanda mali ne ya rasa shi akwai da sha biyu nan a don shi yasa ake kada hala sheshe tijani an yi haka gaban shi da yake kai da shi ma yayi haka tare da jama'a a gaban duniya in kaga masu yin goma sha daya a ce su kuskure asalin ta lakinnaha khusarti amrin lakinnaha sai ya ce wa ta tawa da kamal an kebe ce ta bi amrin da wani jama'a sa ya sanu kura ka ga wannan da ban ka shi ke فهارت الترابي لا يثقل فهارت الترابي شيني تيمما سالكي نقصا لنا لكي نشي تيمما لا يثقلها لا يعيشي جوهرة الكمال لا بد للماء لا بد لا فقوى من آبتها تذكرت جوهرة الكمال للماء يقيم الولاء دروة لأنها ما قرأت السيد سمشا إجا جوهرة الكمال ba karance ta israi a shan goma sha biyu ba ta karanta tun na bakwai illa ba shi illahi fi kakar alhamdulillah Allah kai hadara ya hadaso fi ka fi kisa ka ka masalati da jawhara ka ka kai bakwai kai da mutum Allah ya sanya na ba manaba salatul
party. Wala shari party ita. Ya tsaya ana da ha masayinta. Shirina marbata. In ba ka da lura, in ba ka da lura sai dai lura ta ce mama. To in ka kai wuri sai ka tsaya ta fatin 20 mara. Min al-mafati. Min al-mafati. Saboda wannan sai wannan da al-mafati buki. ثم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وصلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الحمد لله ami bijai sisi ami kaira alamina Amen.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين، اللهم يسر ولا تعسر. هذه يا أبنائي. وقع فيها أهدافك لك أيهما في حرفيا. cikin diwanin nan na maulana maula sa'adatu darai da jisrar duniya da sa'adu aqabu wa anaki amin na yaqini yaqini ra iran fi qadariya ala rabbi qadir ya nati hadiya yamini wa qalbi Don't you know?
ba a nan duniya a ce mishi ne karantina ya zauna wa kuma a lahira ma a ce mishi ne karantina sai da haka ni Ibrahim akhtafi wa akhtafi sai wa kushe wa ta shi biye malaika hanya nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ina danta sariya lillahi ina tafiya lillahi zuwa ga Allah bi ruhi da rai na'am sha'u alaihi salatu lillah sabiri kitabu lillah fil layli taliya alaihi salatu lillah thumma salamu tujibu ayal mawla jami'an du'aiya salatu lillah salatu lillah thumma salamu sa'ira kalinci na Allah ya tabbata alaihi da amin yace sabiri kaga abokin firana shine jijabuwa har yanzu san cewa na taliya ina ta karatu kullaye cikin dare kan da wani abokin shirka ta kada kuma dare shi nake karanta ina cewa salatu na Allah su ma salamu ku sai da malinci na Allah ya tabbata alaihi da amin jibu aya maulaya ya ubangiji na Allah tujibu ka karba jami'a tattaran du'a'i ya zuwa ina da ne zuwa ga dika amin Allah ya karba alayhi salatu llahi thumma salamuhu ya abqa qashidati fil jawi baqiya alayhi salatu llahi thumma salamuhu udammiru bil mahdi jumu'a idaiya alayhi salatu llahi thumma salamuhu akwai cikin shehu nan tare da mu wanda yake